To fa ana wata sai ga wata, yanzu baban Hamdiya Sidi Sharifai ya aika ma gwamnan Sokoto zazzafan saƙo a kan rikicin da ya ɓarke tsakanin gwamnan Sokoto da Hamdiya Sidi Sharifai. Idan ba ku manta ba, shi dai wannan rikici na gwamnan Sokoto da Hamdiya Sidi Sharifai ya ɗauki kusan kimanin shekaru 1.5. Kuma wannan rikici lalle ya samo asali ne tun lokacin da Hamdiya Sidi Sharifai ta fito ta yi magana akan matsalar tsaro da ke faruwa a jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. To tun daga wancan lokaci aka fara takun saƙa tsakanin gwamnan Sokoto da wannan budurwa. Tun daga wancan lokaci inda gwamnan Sokoto ya umarci 'yan sanda su je su kamo wannan yarinyar a duk inda take. Haka kuma 'yan sanda ba su yi wata ƙasa a gwiwa ba, inda suka tashi dalla-dalla a lokacin suka cika mota, inda suka yi tracking ɗin Hamdiya Sidi Sharifai, suka je har gidan iyayenta, take yanke suka kama wannan yarinyar suka dinga dukanta a gaban iyayenta, sannan suka ja ta a ƙasa kamar yadda ake jan kare. To bayan sun ɗauko wannan yarinyar suka watsa ta a mota kamar dai yadda ake zuba shara. Daga nan suka kawo ta ofishinsu na 'yan sanda suka tsare ta. To bayan haka iyayen Hamdiya Sidi Sharifai suka biyo wannan motar 'yan sanda a baya, inda suka zo har zuwa ofishin 'yan sanda domin a fasu belin yarinyar su, amma kuma wannan 'yan sanda ba su ba da beli ba a wannan rana. To ganin haka iyayen Hamdiya Sidi Sharifai suka koma suka bar yarinyar nan ta kwana a ofishin 'yan sanda. Daga baya inda suka je suka ɗauki lauyoyi domin su tsaya musu su tabbatar da an ba su belin 'yansu. To amma lauyoyin ma suka je suka yi yadda za su yi, amma dai ba a ba da belin yarinyar nan ba. To daga nan lauyoyi suka umarci cewar lallai idan ba za ku ba da belin wannan yarinyar ba, to lallai dole ku miƙa ta kotu, inda 'yan sanda suka ce lallai su ba za su ba da belin wannan yarinyar ba, domin gwamna ne ya sa a kamo ta ya ce a tsaya tsare ta. Inda lauyoyi suka ce ai ba zai yiwu a ce gwamna wanda yake lamba 1 a jiha ba, wanda kuma yana gaba da kowa, a ce duk jihar nan ya rasa da wanda zai faɗa sai dai wannan yarinyar. To lalle girman shi ya wuce haka, inda 'yan sanda suka ce to lalle ko shi ne yasa, ko da girman shi ya wuce haka tunda shi yasa a kama ta a tsare ta, to lalle mu ko ba za mu sake ta ba, daga nan sai dai mu kai ta kotu. To inda lauyoyi suka ce lalle duk abin da za ku yi kar ku bata ta wuce awa 24 a nan, shine ka'idar doka, to ku miƙa ta kotu. Haka kuma 'yan sanda suka yi, kafin awa 24 wannan yarinyar suka miƙa ta kotu washe gari, inda a kai ta hannun alƙali. Lauyoyi daga nan suka ɗunguma suka je ofishin alƙali, lalle suka ƙara neman belin wannan yarinya, to amma kuma ba a ba su belin ta ba. Daga nan alƙali ya tura wannan yarinya gidan yari, inda aka sa mutu sati 2 su dawo. To bayan sati 2 ne aka dawo, aka ci gaba da gwamza shari'a tsakanin budurwa da gwamna. To a baccin sati 2 nan kuma daga nan aka samu aka bada belin Hamdiya Sidi Sharifai, sannan aka kafa mata wasu sharuɗɗuka. Na farko dai a cikin sharuɗɗan da aka kafa mata, inda sai da aka aje 500,000 da gudun cewar ko da an bada belin ta gudu lalle za a riƙe wannan kuɗi. Sannan kuma aka ce an hana ta fito a kafafen sada zumunta ta yi magana, kowace kalan magana ne, ba wai magana kan gwamna ba. Haka Hamdiya Sidi Sharifai a wannan lokacin tafi wa'innan ƙa'idoji. Tun daga wancan lokacin zuwa yanzu, in dai ba an ba ta umarnin ta yi magana ba a kafafen sada zumunta ba, lallai Hamdiya Sidi Sharifai ba ta ƙara yin magana ba. Haka ake ci gaba da shari'a. To a wannan lokacin abin da ya taso da maganar shine kwatsam saura kwana 2 su shiga kotu, kawai sai aka samu labarin cewar lallai Hamdiya Sidi Sharifai yanzu an sace ta, kuma ba a san suwaye suka sace ta ba. Inda iyayenta sun ce su dai abin da suka sani shine sun aiko ta domin ta je ta yi cefane, lallai ta fita wajen wannan cefane, amma sun neme ta sama da ƙasa an rasa. An je ofishin 'yan sanda duk wanda yake jihar Sokoto, an yi cigiya ko za a ga wannan yarinya, lallai ba a samu ganin ta ba. Sannan aka bada sanarwa a gidajen rediyo, su ma su cigi da gidajen TV, sannan da kafafukan sada zumunta, inda aka dinga postin ɗin wannan yarinya domin a samu a ganta. Amma da yarinyar sai ta kwashe kwana 2, lallai ba san inda yarinyar take ba. To daga nan lauyan su Abba Hikima Fage shi ma aka sanar mashi, inda ya sanar da cewa lallai yanzu yarinyar ta ɓata. To amma dai idan har ba ga wannan yarinya ba, lallai suna zargin gwamnan Sokoto da sa hannu a cikin sace wannan yarinya, tunda dai tare da shi ne ake wannan shari'a. To bayan kwana 2 ikon Allah kwatsam sai aka ji cewar an ɗanci wannan yarinya a dajin Zamfara, inda aka ce wani mutum ne ya je gona ya ganta ta fito tana ta gudu, inda ya tsere ita. To bayan ta tsaya ne ya fara mata tambayoyi, shin menene ya same ta, inda ta ce lallai ɓarayi ne suka sace ta suka kawo ta wannan guri. To yanzu ina za ta nufa,
inda ta ce gaskiya ita ba san inda za ta nufa ba, ita dai kawai ta dai gudu ne a daji. To daga nan wannan mutumin ya tsaye da ita nan inda ya ɗaga waya ya kira wani ɗan banga ɗan uwansa, daga nan sai ya hau mashin ɗinsu na 'yan banga inda ya zo ɗauki wannan yarinyar, shi kuma ya je ya miƙa ta ofis ɗinsu, inda ofis ɗinsu suka fara bincike suka tabbatar da cewa lallai sato ta aka yi, sai suka miƙa ma 'yan sanda. Daga nan su kuma 'yan sanda sai suka kai ta asibiti domin a kula da lafiyarta, kamar ita yadda Hamdiya Sidi Sharifai ta faɗa cewar lokacin da waɗannan mutane suka sace ta lallai sun mata wata allura inda ta fita hayyacinta har suka kai ta wannan daji. To ana tunanin kuma lalle wannan allura da aka yi ma Hamdiya Sidi Sharifai lalle allura ce ta guba wacce za ta iya cutar da ita. To kuma daga nan bacci an kai ta asibiti aka tabbatar da an mata gwaje-gwaje, an mata ƙarin ruwa har ta ɗan fara samun sauƙi. To daga nan sai aka sallami Hamdiya Sidi Sharifai, inda yanzu haka Hamdiya Sidi Sharifai an ɗauke ta an kai ta garin Abuja. To kuma bayan an kai ta garin Abuja inda ake cewa can za a ci gaba da kula da lafiyarta. To amma kuma su rundunar 'yan sanda na jihar Sokoto yanzu a ƙoƙarin da suke yi lallai Hamdiya Sidi Sharifai a ce an dawo da ita jihar Sokoto ne, domin a nan ne garin take, a nan kuma iyayenta suke, inda su kuma can ɓangaren mahaifin Hamdiya Sidi Sharifai suka ce lalle su ba za su dawo da yasu nan ba, tunda ita wannan shari'a dama ana yin ta ne a garin Abuja. To don aka bar Hamdiya a nan gurin, tunda yanzu a nan rayuwarta tana cikin haɗari, tunda ita ba 'yan sanda gare ta ba ko sojoji wanda za su iya kare rayuwarta. Tun ana sace wannan yarinya ana ganin ta, to wata rana fa idan an sace ta in ta tafi fa shikenan har abada ba za su sace ganin ta ba, domin sace Hamdiya Sidi Sharifai ku sani ba wannan karan ne farko ba, dama tun bara an taɓa sace ta, kuma duk akan dai wannan rigimar ne na gwamna. A lokacin da aka sace ta a bara shi ma a keke nafe suka sa ta ciki, inda ta ce suka ɗaɗɗaura hannuwanta, sannan suka tusa mata wani abu a baki, suka ɗaure wayanta, suka yi mata dukan tsiya. A lokacin sun tunanin ma yarinyar ne ta mutu, sai suka je suka jefar da ita bakin ruwa. To ashe yarinyar dogon suma ta yi ba mutuwa ba. To daga baya ne da ta ji sanyi sai ta farfado, inda ta samu ta dawo gidansu, aka kai ta asibiti aka ci gaba da gaggawa da yi mata magani. To dalilin da yasa baban Hamdiya ta kenan wannan karan lallai ba su bata a jihar Sokoto ba, lallai za su bata a Abuja. Amma yanzu ana tunanin tunda wancan lokacin da aka so a zauna a yanke hukunci na ƙarshe wanda ake shari'a da ita ta ɓata, to yanzu alƙali ya sa wani lokaci na musamman wanda za a je a ci gaba da sauraron wannan shari'a. Sannan kuma idan lokacin yayi lallai za mu zo mu sanar muku waje halin da ake ciki. Amma dai yanzu Hamdiya muna fatan lallai tana cikin ƙoshin lafiya, kuma tana nan tana samun kulawar likitoci har sai an ga abin da hali yayi. To kuma shi mahaifin Hamdiya shi ma dalilin da ya sa kenan ya fito ya aika wannan sabon sako ga zuwa gwamnatin Sokoto, inda ya ce gaskiya gwamnatin Sokoto bai yi abin gwaninta ba, kuma bai yi abin da za a yabe shi ba. Idan da har shi namiji ne kuma jarumi ne wanda ya san abin da ya kamata, ba kamata ya tsaya yana faɗa da yarsa ba, inda ya ce ga su Bello Turji nan, ga su Dogo Gida nan, ga su Jankare, ya ce ga manya-manyan 'yan fashin daji nan wanda suka addabi yankin Sokoto, suka addabi yankin Zamfara, suka addabi yankin Katsina, Neja, yankin Kaduna, yankin Abuja. Ya ce lalle gwamnan Sokoto a kansu ya kamata ya yi ƙoƙari ya tura 'yan sanda, ya tura sojoji, ya tura 'yan manga domin a ji a yaƙi wani 'yan ta'adda. To amma saboda abin kunya bai tura wa'annan jami'an tsaro ba, sun je sun yaƙi 'yan ta'adda ba, sai wannan yarinya tashi duka mai shekaru 18 zuwa 19 ita zai tasa a gaba, kullum yana mata bita da kulli, yana san lalle sai ya kashe mishi yarinyarsa, inda ya ce to lalle wannan karan shi ma fa ba zai yadda ba, duk wani mataki da ya kamata a ɗauka na shari'a lalle shi ma zai ɗauka, tunda dai da ya dai shiru tun da aka fara wannan rigima yau shekara 1 da rabi bai fito ce komai ba. To amma ya ga lalle gwamnatin Sokoto idan fa an kyale shi yarinyar nan fa yana neman rayuwarta ne, tun yana sa ana sace ta, ana samu ana ganin ta. Ya ce to wata rana fa yanzu idan yasa aka sace yarinyar nan lalle ba zai sake ganin ta ba, kila sai dai su haɗu a lahira idan hana haɗuwa. To don haka ya ce ya fito da kakkausan murya ya mu gwamnan Sokoto gargaɗi kare ya ƙara sa a taɓa mishi ya, duk kuma da aka kuskura aka ƙara sata masa ya, to duk kotun da ta kama ba wai Najeriya ba ko ƙasashen waje ne lalle zai shiga, kuma zai nemi lauyoyi wanda za su tsaya su tabbatar sun kare haƙƙin wannan yarinya. Kuma idan ba ku manta ba, ita wannan yarinya kafin ma mahaifinta ya fito yanzu ya magana, an samu manyan lauyoyi a Najeriya irin su Abba Hikima Fage, wanda su kuma suna daga cikin hukuma na kare haƙƙin ɗan adam, wanda inda an ci mutuncinka ko an zalunce ka, idan da har ka kai musu ƙara, in Allah ya so ya
ta'adda za su yi bin diddigi su tabbatar an maka adalcin, ba su taɓa bari a wulakanta ka ba ko a tazarta ka ba, domin tun da aka fara shari'an nan su Abba Hikima Fage su ne suka tsaya Hamdiya ba gudu ba ja da baya, aka dinga buga wannan shari'a har zuwa yanzu, kuma har gobe su ne za su ci gaba da tsaya mata har sai sun tabbatar Hamdiya Sidi Sharifai an mata adalci kamar yadda ake ma kowane ɗan ƙasa adalci, domin su kansu Abba Hikima Fage sun ce duk irin maganganun da Hamdiya Sidi Sharifai ta faɗa lallai ba magana ɗaya wadda ta saba ma doka. Shi dai gwamnati Sokoto kawai yana so ya nuna ƙarfin mulki ne akan wannan ƙaramar yarinya wadda bata ji ba ta gani ba, saboda tsabar zalunci ga wanda ya kamata a nuna ƙarfin mulki a kansu 'yan ta'adda a kashe su a tozarta su kamar yadda suke tozar da al'umma, amma ba tozarta su ba sai wannan ƙaramar yarinya mai shekaru 19. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwana abokan gwagwarmaya ina gaisuwa gare ku. Ina adda Allah ubangiji ya ba mu ikon juriya. Wayanda suka rasa Allah ya ji kansu da rahama. Wayanda suka rasa dukiya Allah mai da musu mafi alherin abin da suka rasa. Wayanda kuma suka samu rauni Allah ubangiji ya tashi kafadun su. Wato yau ina so in yi magana ne game da waɗannan 'yan siyasa azzalumai, musamman shi wannan gwamnan Sokoto a game da wannan yarinya abin da ya faru akanta, Hamdiya ‘yata ce ta ciki na halak malak. Abin da yasa na ce ‘yata ce ta ciki na halak malak, Bahaushiya ce, Bahaushe ne ni, Musulma ce, Musulmi ne ni, Basakkwaciya ce, iyayena na wajen uwa Sakkwatawa ne. Saboda haka dole wannan ta zama ‘yata jini dace gaba da baya. Wato abin da nake so in tambaya anan, wai su waɗannan 'yan siyasa ba su da ƙarfin da zai su kamo 'yan ta'adda ba? Wannan babban dan iskan Bello Turji da ya zo ya buwaye mutane ya rasa abinda ya hana mutane su zauna, ya hana mutane sakat. Ku me kuke jira da shi? Idan ba ku yake aiki ba, menene dalilin da yasa ba ku kamo shi ba? Ina jin kwanakin baya cewa kai ga sojoji, shugaban sojojin Najeriya ga baki daya an koma Zamfara, ba za ku baro Zamfara ba sai an kama wannan, sai an yi maganin su. Yanzu kuna ina? Kun koma Abuja. Dama ai mun riga mun faɗa, flashin ne dama wannan. Ba da gaske kuke ba, ƙarya kuke yi, wallahi lazim ƙarya kuke. Ai me yi baya faɗa. Inda da gaske kuke so kuke ku kama shi, kawai ganin shi zai a hannu an kamo shi. In na Kanu da kuke so ku kamo shi faɗa kuka yi? Matsiyata tsinanu yan iska da kuke so ku kamo Nnamdi Kanu faɗa kuka yi? Baya Najeriya, yana wata ƙasan ma, amma ya aka kuka kamo shi yanzu yana a hannun ku a kulle. Saboda mai wannan barazana ce gare ku, zai taba ku wannan abin, shi yasa kuka yi maganin shi. Amma waɗannan suna nan Zamfara fa, ƴan ƙato da gora wallahi alazim za su iya kamo mutanen nan, amma kun hana su. ‘Yan ƙato da gora kun hana su je su kamo su, ku ba ku tura sojoji ba, ku ba ku tura ‘yan sanda ba, ba ku tura kowa ba, wai haka za a yi ta yi sarmadan har sai duniya ta ƙare ko kuma sai kun gama mulkin naku. To ya kamata abin da yake faruwa, idan ku masu ilimi ne, shi yasa nake ce muku jahilai ne ku, idan ku masu ilimi ne, kai ya kamata ka ɗauki aya da kan Buhari, ka ɗauki aya da kan Fir'auna Buhari wanda kai zamani da shi. Idan wancan Fir'aunan ba kai zamani da shi ba, kai zamani da Fir'auna Buhari, je kalle shi yanzu. Kallo hotunan yanzu da ake saki, yanzu takaicin da yake cikin zuciyarsa, wallahi yana da ya sani ma da uwarsa bata haife shi ba. Wallahi nake gaya maka, wata magana ba ta faɗo, yana da ya sani da uwarsa bata haife shi ba, ya zo duniya balle har ya girma, har ya mulkin Najeriya. Saboda da bai samu wannan mulkin ba, da ya fiye mai alheri. Shi yasa ake cewa ko addu'a zaka kai addu'a, Allah ubangiji abu kaza da nake so, idan alheri ne gare ni Allah ka tabbatar min da shi, idan ba alheri bane Allah ubangiji ka canza min ka bani mafi alheri. Amma shi mulki yake nema ido rufe, shekara 12 yayi yana adawa, duk wanda ya hau bai iya ba. Marigayi Umar Musa ma yar Aduwa da ya hau sai da ya ce ma ka zo kai babban yaya, zo ka faɗi abin da za a yi gyara, faɗi inda kake so a saka, faɗi portfolio inda kake so a baka ka rike, ka faɗi inda za a gyara. Ya ce a shi baya so, shi kujerar kawai yake so. Da yake Allah gwani ne, Allah sarkin adalci ne, mutanen gari kuma suna ganin kamar idan ya zo shi kenan Najeriya za su dawo kamar Dubai ko kamar America. Sai Allah ya bashi. Ana ta'adda da ka ce Allah ubangiji ya ba mu shugaban da ya fi zama alheri, sai a ce Buhari ne, kafin ka rufe baki. To gashi Allah ya bashi, me ya faru? Kowa yanzu ba sai na gaya mai ba, wanda yake shan nonon uwarsa ya sa abin da ya faru a Najeriya, kuma ya sa abin da yake faruwa, kuma duk wannan abin da yake faruwa shi ya dasa shi. Yanzu ya koma gefe yana jiran mutuwa ta zo, ya mutu wulakanci, a dako shi a wulakance, a je a sa shi a kabari, ya shiga cikin masifa ta ubangiji wadda ba ta yankewa haihata.
to kai ma zaka gama mulkin Sokoton zaka sauka, ka cinye ta dan girman Allah, kada ka batta dare, ka yanka ta ka cinye ta dan uwarka, kai kuma kar ka mutu, ka tabbata a duniya ka dawo ba kan kujerar mulki. Matsiyatan banza matsiyatan wobi, zaɓar ka aka yi fa, ba juyin mulki kai ba, zaɓar ka aka yi, kana zaune aka zaɓe ka, ka gama kewaye gari waɗannan su da ka sa da ka kama iyayenta da ƴaƴanta da ƙannanta da yayyanta, su ne suka ɗora ka kan wannan kujerar, amma ka zo ka kama da saboda ta yi magana kawai, ta faɗin magana mai ta faɗa a ciki menene, ba zagi ta yi ba, ba zagi ta yi ba, abin da ta faɗa kuma gaskiya ce. Duk mutumin da aka haka, babu mutumin da za a wannan abin a duniya ya mance da shi a duniya, babu shi har ya shiga kabari, wallahi babu shi. Ko arne ne wanda bai taba sallah ba, a zo a kamo matar shi a gaban shi a mata fyaɗe, ko a kamo yarsa a mata fyaɗe a gaban shi, ko a kama uwarsa a mata fyaɗe, ko kanwar shi ko yayar shi, wallahi ba zai mance da wannan tabin ba har ya shiga cikin kabari. Menene laifinta? Ko ƙarya ta yi, ba a yi ko ba a yi ba, ana yi kuma an ci gaba da har yanzu yake, kuma ku ne kuka sa su. To ya kamata ka sani, wallahi taku tana tafe, wallahi taku tana tafe. Babu wani mutum a duniya da zai wannan abun, babu wani mutum a duniya da zai wannan abun, wallahi tallahi ya shanye shi, ya sha lafiya. Babu shi, wannan haƙin Allah ne, kun keta iyaka Allah yadda ranku yake so, kuma Allah ya faɗa ya ce iyakarsa duk wanda ya keta to da ubangiji yake yi. Waɗannan matsiyatan malaman kuma da suke kewaye da ku, waɗannan tsinannun malaman marasa albarka, lalatattu, la'anannu, wanda shedan ma, wallahi tallahi shedan yafi malaman gwamnatin Najeriya, wallahi shedan wallahi yafi malaman gwamnatin Najeriya. Abin da yasa na faɗa ka, shi shedan da ya doso wajen ka dama direct ka san ko wane ne shi, zaka bi shi kana sane, zaka bi shi ne kana sane, ka san dama ga inda zai ka bi san ranka ne. Amma waɗannan malaman, waɗannan tsinanin malaman, su ne munafikai, su ne wanda suke kewaye da annabi, wanda bayan annabi ya yi wafati, tun annabi ya kwanta jinya, suka fara rigima da shi har annabi ya wafati, su ne suka yi abin da suka yi har muka zo muka samu kanmu yanzu, har musulmai suka samu wannan kaskancin da ba zai kare ba. To siyasa ce, shi yasa dama muka faɗa siyasa bata dace da bakaken mutane ba, siyasa bata dace da Afirka ba kwata-kwata, kuma dama kura aka lullube da fata akuya. Dama su turawa ba ta yadda za su biya bukatunsu, ba ta yadda za su yi abin da suke so su ci karansu ba baka, dama saboda sai da siyasa. Shi yasa dama suka kori kowane soja, democracy all over the world, kowane soja sun kora dan me dan su zo su ci karansu ba babbaka. To suna dawowa, in Allah ya yarda wannan abin da kora sai ya dawo. Dama ai duniya juyawa take yi, idan dare yayi rana tana fitowa, idan rana ta fito dare yana zuwa, wannan ba makawa. To wannan abin da ake an juya, da can ai siyasa ake yi, aka zo aka juya aka dawo da shi mulkin soja ko. To an zo ɗaiɗai bayan ɗaya an kawo da sojojin, waɗanda kuma suke siyasa wanda aka san mutanen kirki ne, abin kirki zasu an kashe su, ko an tura an kashe su, ko an zuba musu guba, ko ma menene whatever, an yi an gama, an dawo da waɗannan tsinannu. To ya kamata ku sani, muna muku albishir, wallahi ƙarshen ku ne yazo. Gangan tafiye zaki, wallahi fashewa za ta yi. Duk wannan abin da kuke yi, ku kashe duk wanda za ku kashe. Babu wani mutum a duniya, tunda Fir'auna ya mutu ya bar ƴan adam a duniya, Lamaruzi ya mutu ya bar ƴan adam a duniya, Buhari ya sauka daga mulki ya bar ƴan Shi'a a Najeriya bai karar da su ba, Abacha ya sauka ya mutu ya bar su, to wallahi babu wanda sai karar da su. Ku kashe su dan uwarku, duk wanda kuka kama ku kashe, kar ku daina ma faɗa, ko kuma ku zo kofar gida ku harbe. Ku kuma harbe yadda kuke musu, a ɗebi kwanakin sa a ƙara muku, a ɗebi shekarun sa a ƙara muku, a ɗebi duk wani abu nasu da kuka kashe su a ɗebi a ƙara muku, ku gani ba zai ƙare ba. A kowanne suka rayu shekaru dubbai suna ina yanzu. Idan baka duba, da ba dan a littafin Allah ake dubawa ake karantawa, wallahi zaka ce wani abin bai faru ba. Sun wuce kamar babu su. Kuma yanzu wanda kuke tare da su, a kowanne kuka san su sun yi mulkin, suna ina, sun wuce. Da zaka je kabarin mutum ka kira shi wane wallahi ba zai ansa ba. Saboda haka kuma ku yi abin da za ku yi, kai kuma dole ne ka sake ta, dole wallahi sai ka sake ta dole. Saboda me ta yi? Babu abin da ta yi a tsarin mulkin Najeriya, saboda kai jahili ne, ya ba dan adam dama, fundamental right ne ka faɗi abin da yake zuciyarka. Free speech is fundamental human right. Yar adam ce ita, ta yi zaɓe, ba mamaki ma ta zaɓe ka, ta ma campaign, saboda ka tana da dama da za ta fito ta faɗa. Babu wani mai mulkin da ya isa ya mulki ya ce zai hana ɗan adam magana, ya ce zai hana ‘yan ƙasa magana abin da ya dame su. Babu shi, dan uwarsa kowa ya ba a haife shi ba, wallahi ba a yi shi ba. Kai kuma balle kai ɗan ƙauye, sha dama ta zo maka, me kun kai abin kirki ka gyara. Mutane nawa ne wanda suka zo wanda ba su kai kamar ka ba,
dama ta zo musu suka samu matsayin da bai kai naka na gwamna ba, dama ta zo musu amma ba haka suka yi ba, sun yi sun gama sun cika da imani. Saboda haka dole ne ka saki Hamdiyya, dole ne ka ki kaso wallahi sai ka sake ta, idan baka sake ta ba kuma wallahi kai mata ka tana tafe. Kuma ko ka sake ta sai an biya ta, an ci zarafinta sai an biya ta haƙƙin da aka take mata. Idan ba a biya ta ba mu ko ba za mu ci gaba, ba za mu daina wannan sutu, mu za mu ci gaba da faɗa, za mu zazzage ku, za mu gaya kowa a duniya ya ji matsiyatan banza. Allah ya isa ba mu yafe muku ba. In dai haka ake jagoranci, haka ake wakilci, Allah ubangiji ya wadaran wakilci irin naku. Hausa Fulani ba abin da ku ya sai da ku ci mutuncin yan uwanku. Ku kuma mutanen Sokoto yan uwana me kuke jira? Me kuke jira? Daga Kano sai Kaduna fa, daga rayuwa sai mutuwa, me kuke jira? Ku fito gari ku yi ta zanga-zanga, dole a sake ta. Idan ba ku wannan abin ba wallahi dauki daidai za a ringa muku. Yau a kama wannan, gobe wannan, jibi wannan, wallahi sai an karar da ku haka. Ku fito gaba da in mutuwa za a mutu gaba daya. In ba za a sake ta ba a kai ku a rufe ku tare, in binne wani abin